Me yasa Ali Nuhu ya cire 'yarsa Fatima daga harkar fim? Jarumi Ali Nuhu ya amsa sunansa sarki a masana'antar Kannywood duba da irin ɗaukaka da kwarjini gami da dogon zamani da yana sharafi a masana'antar ba tare da an samu wani lokaci da aka daina jin ɗuriyarsa ba. Zan iya cewa tun bayyanar jarumin a ƙarshen ƙarni na 19 tauraro sa ke haske har yanzu. Mafi akasarin jaruman da ake damawa da su a harkar fim yaransa ne, tun daga kan Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Zahraddin Sani, Lawal Ahmad, Ahmad Sadiq. Banda sabbin fuska da ya gabatar kwanan nan irin su Garzalimi ko Shamsu Dan Iya, Ramadan Bud da sauransu. Amma ta kuwa irin su Rahama Hassan wadda ta yi aure, Fatila Dan ita ma ta yi aure, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Maryam Yahaya da sauransu. Za a iya cewa Ali Nuhu ya fi kowa gabatar da jarumai a harkar fim. Harkar fim ta yi wa Ali Nuhu komai. A harkar yayi aure, yayi dan ƙariran gida, ya hau motoci kala-kala, ya sami girma da alfarma iri-iri. Wasu duniya ta sani, wasu kuma bai bayyana ba. Allah ya azurta jarumi Ali Nuhu da samun zuri'a 'ya'ya biyu, Fatima Ali Nuhu da kuma Ahmad Ali Nuhu, wanda tun suna ƙanana aka fara ganin fuskokinsu a fina-finai. Wanda ya fi shahara a ciki shine fim ɗin Zuri'a na kamfanin Ali Nuhu wato FKD Productions. Bayan wani lokaci an daina ganin Fatima a cikin fina-finai, sai Ahmad ke ta ayyuka akai-akai, wanda hakan ya saka tambayoyi da yawa a zukatan yan kallo. Shin menene dalilin daina bayyana 'yar sarki a cikin masarauta? Duk da wasu dama can suna ganin rashin dacewar saka 'yarsa mace a cikin harkar duba da irin kaurin suna da harkar ta yi wajen kallo da al'umma ke mata na matattarar sharholiya. Amma hakan bai sa wasu kin ganin laifinsa ba, don a cewar su in abin kirki suke aikatawa da 'ya'yan wasu, ai gara su ma su saka nasu. Ko dai wanzami ne baya son jarfa? Jarumi Ali Nuhu ya bayyana wa 'yan jarida a wata hira da ya yi da gidan rediyon Freedom na Kano, inda ya amsa tambaya kan batun cire 'yarsa da ya yi a harkar fim. Ya ba da amsa da cewa shi bai cire 'yarsa daga harkar fim ba, Fatima ita ce ba ta sha'awar fim, kasan kowa da ra'ayinsa. Ya ƙara da cewa ni nakan ba wa 'ya'yana damar kowa ya yi sana'ar da yake so. To a fahimta ta Ahmad na da sha'awar fim, shi yasa na bashi yake yi. Ita kuwa Fatima ta nuna ta fi sha'awar harkar fashion design, wato harkar ɗinke-ɗinke. Don haka ba zan tilasta mata sai ta yi fim ba. Yanzu haka tana koyon harkar ɗinkin, tana kuma zuwa makarantarta. Da ta nuna fim take sha'awa, da zan barta ta yi. Dan na subscribe don samun labaran Kannywood. Na gode.